cikin ruhi na da ba makoyin da ya koya shi tasarrufin hadara. Tunda an kira muka yo amsuwa ko ba rayuwa za mu iso har gare ki masu matattara. Ba sauran boye-boye linzamin ya cire uban wanda ya ce na barki zara madogara. An sanya maza cikin duhu gasar kakiya, ashe sai ahalin gida yake gane mawarwara. Labbaikun umma tifti ilaiku ina bidar a ƙara yi min abuwa domin na ga mutum zira. Ga halarar ta yi girgiza wasu duka sun zube, iya wahala bai ta saki sa sai dai a yi ga makiya sun yi dandazo da haushi suke, amma lamarin na ta kamba ba taki yayi bulis. Tun azali an nufa mu tashi da san ummato, ashe ba shegen da za ya sa ruhi yayi fusi. Kin damke ruhu kan mu zagi duka iya wuya, bai ta saka mu barke karshen magana batuli ce a ita na rizin. Kuma kadarar lahu dan uwa je ka bincika cikin littafin ilahu hujja na nan bilis. Na sallama rayuwa ga alkiblar duniya uwar shurafa tabbacin halitta baki daya. Ban tsoron mutuwa akan lamarin umma ko wuka za a saka a yankina ma na bai daya. Ko da wuta za a sani in na je lashirar ina nan je kan baka ta dashir ba waiwaya. Ga wasu sun fara tafiyar sannan sun gudu dan tsoron babu hattara ba a zamiya. Ni ban riki sai ya daba dan neman ɗaukaka ko dan tsoro na ran tsayawa ba a zuciya. Ba kuma na so ta dan kwaɗan aljanna bane ko dan kubutar azabtuwa a da tambaya. Ni ma ban san ta ya na kamu da san sai ya daba Allah wallahi rantsuwa ta ba kage ba. A ya rizqul kaira arziki kuma mayalwaci kimun lidfi dan sarki ba dan na roƙi. Da gaske nake san batulu ba hujja ba dalili, ko da mutuwa ta zo a yau ba na fargaba. Na di mauce a san kiya babu arifi, matarin sirrin ilahu tsokar me martaba. Ashe sakko ba ya sa zuwa sai tafiyar ake, amma tamkar ba a yi batun ba zai koya ba. Kwatantan kurma a makahowa zai fahimta al'amarin rabu mun kirki ba zai gani ba. Muna nan a cikin batuli daɗi ko wahala, abun mamaki a yanzu ba goya kuɗin gida. Batula dan shugaban halitta ki kira ni danki, in an kalle ni sai a kalle ki mu shida. Ashe so na canza ainihin siffar dan adam ta juye sak dan uwa a ranka kabar gargada. Batula dan shugaban halitta ki tsaya muni ki dauke jiji da kai gani kin ji mu shida. Kiyaye hijaban da ke tsakanin mu da ni da ke na rinka ganin ki a dusa kanki haka sajida. Talatai al'amarar iyaka ka da ta masa mafarin aka wani shugaba na ban canja ba. Ka sadiq a halin sarabba na har sahabati su suke daidaita mu kan tafarki ban kauce ba. Ashe kowaye ya bar gida to ya bar sahi, yasa namu gidan yana ga kai gumi kauce ba. Ko bar zawul mahatu bishe shi Ahmad Tijani dan Fadima da'iman ga kai ba ga wanin ka ba. Da gausil aga wasu tarrakin dukkan halara tikakka, baban Aliyu in ga ka arado gaskiya ba ta buya ba. Kalamin ce mun fagen batun umma na bar sa'a na kai inda zaton halittuwa ma bai kayu ba. Tilas irin suna ga abban yan zawiya masoya masu mu da'iman shewa Abubakar akai mu muka dawwamu. Yakini ya tabbatar a wannan karnin aradu babu kamar namu ko a tema an gangamu. Rijalan sun an kare da kai ne madadin su sahibul asrari, ta dole kowa ya sallamu. Ashe karewar ka ce cikin Shehu Usmanu ke ta bayyana gaibun ka, dole ne na faɗa mu gare ku bayi mu kayo zamu. Bukatun mu gare ku mu kami ko maula wusa sukuni a gare su makiyan mu su bar tsangwamu. Domin umma ayal wata mu rayu cikin littafi, magautan su zaman ta mafiya duka mai yogamu. Ashe muka ce uban mu dole mazaje su farga, domin tafiyar ka Shehu sai kai ba wani ba. Madubin kallon mu rayukan mu a hannun ka, yanda dukai yi da mu alhamdukun mu ba ta buya ba. A ya kuɗi bin sirri me makamata a koli lamarin ka shiru Shehu dan batu bai furto ka ba. Domin Shehu Abubakar tukur Shehu halittufa masoyan mu yawai
yawaita kan batu ba mu takaita ba. A yashe mijinta ba soyayyar ka ta mamaye ni duba masaka ta zinke ka san haka shehu ko a ce ban furto ta ba. Fakirin bawan ka Farisi Salmanin ka so nake ka da ɗan san ka shehu dan ne ban koshi ba. Ashe soyayya da ki karatu ɗaya ne a dunkule kan aikin muke muje tafiya ban yi don ku ce na burge ku ba. Na tafarfasa tun gaban na kuna bayani nake akan Fatima ba abin da yau ba zan yi shi ba. Ko zan rasa rayuwa ta dama ta Batuli ce shirin da ta shirya ko babu rai dole mu je gaba. Ashe me san ummu bayyayin gusuru dora mun kirje ka tubatin da tayun bai shoto ba. Hakikar zantan mu naka je shine naka kyan zama sai bare batin da nai ko ba ku gamsu ba. Kalan kwasa yaran ka tun yana dan karamin sa in ka bari ya girma muradi kan ka busintin mu ba. Ashe guntun gatarin ka ya fi asara a waka sai dai ko umma mai faɗin sai ya faɗa miji. Ban na gadara da dukiyar wani ba ta ba na rike Fatima dole komai ya zaman bangaji. Zagi suka mahasada ku yi ta yin abun ku alhamdulillah dole zan yi rawar rangaji. Na rike ma'asuma ko da tsira ko hallaka jakadar Allah kanki ban na gani ban naji. Ashe tsiran ma da hallakar dukka Batuli ce take ta tajallin ta gaskiya mu da do hanzari. Alalle mahajubu na hijabu ka zame ka je ka san Allah sai ka gane zancen mu da wuri. Ma'asalam summa ma'asalam umma ma'asalam summa ma'asalam umma. Mixed by Munif Record.